na fara recording. So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda gabatarwa ta zo ko sanarwa ta zo cewa za mu class akan pre-markets, both pre-markets da kuma hamster combat market in general, wanda exchanger na feed gate suka saka. So na farko da ke so sani shi ne, kafin wannan, let's start by congratulating ourselves. Thank you much, guys. Telegram channel din mu reach 1000 subscribers today. At the same time kuma a yau din TikTok din mu kai 6000 followers shi ma. So this is very very encouraging, and wannan nasara duk da ku ne, not only me, not my efforts, know what we do, know what we in you guys trust, trust in us da abin da muke. So Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ci gaba da taimaka mana. Wannan abu za mu fara ko kun ce wasu suka fara yanzu, dan mu we have been in the game for long, since 2019 dai fara crypto. So for those wanda suka fara ba da jimawa ba, Allah ya hada su da duk alkhairan da take cikin ta, and wanda kuma suka da kwanan nan ba ma su taba samu wani abu a ciki ba, su ma Allah ya kawo nasu lokacin da za su samu. That's one kenan. And abu na biyu da zan gara ba mu shawara shi ne, you have to stick to research. Abu biyu na a crypto, ku mai da hankali a kan shi. Na farko neman ilimin crypto, na biyu bayan ka nemi ilimin, still kana yin personal research naka, kada ka tsaya sai ni na nemo bayani na kawo maka. Za ka yi amfani da abin da na gaya mani, kila na yi karya a ciki, kila na kamba ma abu saboda ka yadda. So amma inda kanka kai, you will believe more in yourself than believing in someone, and baka bukatan sai an baka signal, baka bukatan sai an baka wani abu. And abu na uku, especially mu a yau, abin da yasa crypto mun ke samun matsala ba ma crypto ba anything, har yanzu mindset mu shine ka gama makaranta ka je a baka aikin gwamnati, must be wanda za ka ga double ma albashinka in an dauki ka baya 50,000, 55,000. And if you are lucky enough, akwai abubuwa da dama a three ko crypto space da ka zo ka koye su, ba ma mining ba, ba ma trading ba, ba ma wani abu ba. Yanzu ni in zan ba ku misali a kaina, most of abin da ke samu a crypto gaba ɗaya ba mining ba ne, ba trading ba ne, ba duk waɗannan abubuwan ba ne, akwai wani abin daban can da ma shi nake yi, nake kawo min kuɗin da na fi samu ma a harkan crypto. To da mutum akwai abubuwa da za ku koya, kamar su graphic design, su software development, community management, duk da sanin waɗannan abubuwan, in ka zo ka ga salarin da za a naka ba tare da ka je ko ina ba, sai ka ga salarin ya fi kila da kila in kai irin mu ne mutanen ƙauye, sai ka ga kila da ƙauyen kowa mai dukkan kuɗin ka, kuma kai ba inda kake ba a waya ma kake abin da kika gama, ba ka fita office, ba ka biyan kuɗin mashin. So ya kamata mutanen mu mu zo mu nemi wannan ilimin na waɗannan abubuwan, not only ma trading, not only mining, not only wani main coin trading da wai, duk is bigger than that. To amma the major problem din mu especially Hausawa shine, wani yana ganin an ce mishi kwas 100 ake gani ke, shi ba zai iya bada 100 yayi wannan abun ba, saboda me yana ganin, amma kuma zai je biyu ya biya 100 in ya gama makarantar billahi lazibai da tabbacin zai samu aiki. Amma in dai ya yi ta uku in ka gama, in dai ya maida hankali, wallahi zai fara samun kuɗaɗen shi. Amma wancan zaka je kana biyu ke ba, ina cewa karatu is very very important, you have to manage, you need to get connected. Makaranta za ta hada ka, ka san mutane da sauransu, but you have to know that 80% na abin da ka koya a makaranta in ka gama is useless, kaso 90 abin da in ka je makaranta kake koya shi wallahi in ka gama is useless. So amma me invest into something, waɗannan irin abubuwa kana ɗan mara wasu kuɗi, in ka ji za a yi samina ka je, in ka ji za a yi ka za ka je, in ka ji za a yi ka za ka je, in ka ji za a yi ka za ka je. To idan ka iya waɗannan abubuwa, za ka ga baka buƙatar gwamnati ta baka aiki, baka komai. So I just need to motivate us on this, cewar mutanen mu ya kamata mu nemi ilimin, in ba ka kuɗin da za ka biya ka koya, ka ga Google nan, ga YouTube nan, ga free Google nan za ka samu nan kai. In kuma kana da kuɗin da za ka biya ko squeezing kanka ne ka yi, to ka yi ka samu ilimin a yadda za a yi an gama dai complete program, a ce baka koyi komai ba. Sai dai rashin mai da hankalinka ya kai, that's one. And then the two,
shi ne dama mai bi baka za a zo shekara uku ya amma so kada na cinye mana lokaci da waɗannan abubuwa let's just dive into abin da muke so mu tattauna so na farko mu fara da ita kanta free market so menene free market ina ganin free market an samar da ita wannan shekarar ne dan kafin ma zuwan notcoin ba wani free market da na taba jin an yi tunda 2019 da na fara crypto down to yanzu shekara biyar kenan ban taba jin kalmar free market sai a 2024 sai a 2024 ko kuma na ce a wannan ma kadamin da kafin a yi launching notcoin don lokacin da aka yi launching notcoin kafin a launching ninsu sorry shine mutane suna zuwa su siyar wa wasu notcoin ninsu so notcoin kuma sai suka ce shi kenan tunda mutane da ya iga sun kagara su fara siyarwa to bara a kawo musu free market to shi ne sai Bybit ina jin su suka fara yin free market sai kuma sauran kowace exchange ta yi building abin ita ma so wannan free market din wani guri ne da zai baka damar siye da siyarwa token na token din da ba a yi listing din su babu liquidity a kan su guri ne kawai da amfanin su shi ne yau kana mining hamster combo za ka yi zuwa ka dau hamster combo din ka ka siyar da shi ba tare da an kura mishi liquidity ba na san ma'anar wasu ba zan yi liquidity shi liquidity shi ne wani abu da yake iya ba da dama ka siya ko ka siyar da coins duk coins din da babu liquidity a kan su to nan ba ce ina jin tun a classes din da muka yi a baya na faɗi wannan duk coins din da babu liquidity a kan shi to nan ba ce wannan liquidity din shine yake ba da daman idan za ka siya coins ka siye shi instantly idan za ka siyar da coin ka je ka siyar da shi a lokacin Allah ka kudin ka ba sai ka jira an nemi mai biya ba sannan a sayar din zai to shi kuma wancan free market kamar opposite ne na abubuwan da liquidity yake ko kuma actual market to abin da nake nufi a nan shine shi za ka iya set coins a free market wanda babu liquidity a kansa amma shi ba idan exchange ta ma da dama saboda yanzu ba zai yi misali kamar tapswap ba a ba da dama ba ka je ka ce za ka siyar da shi a free market saboda ba su ba da tika nashi ba akwai a crypto abin da ake ce shi tika so wannan tika din shi ne kamar Solana za ka ga ana cewa Sol so wannan Sol din sunan shi ne tika din abin da yake fitowa a guri a harkan crypto kenan so duk irin wa'annan kalmomin su ya kamata kuna dan tsanta a crypto to da ran ne za ka ga cewa okay you start to get knowledge duk wannan kalmomin saboda kowanne abu da ka sani a bangaren ilimi yana da wani kalmomi da iya nan ake amfani da su duk kan bangaren science da bangaren art akwai kalmomin da ba su a science amma akwai su a haka a science akwai wanda ba a art in ka tafi bangaren masu in harkan history in ka je ka kalli islamic studies sai ka ga kalmomin islamic studies da a irin dinyan nan to haka in ka je ka karanta bible kuma shi ma za ka ga shi haka kalmomin su suke sai ka karanta page daya Allah a bible ba lalle ka san kalma 30 ba in kalma ta kai 1000 sai ka karanta page daya a bible shi ba lalle ka san kalma sun ba a ciki so haka ko mai narrative yake mu ma a crypto muna da damar kalmomin da iya a nan ake amfani da su so amma wasu kalmomin turanci ne amma da a suna alaka yanzu irin kalmomin da ake faɗa fear of missing out so kaga komo din ta kalma ce ne da aka yi abbreviation din ta ana nufin fear of missing out so akwai irin su holding shine shi holding kaga holding ake nufi amma me yasa mai san abbreviation wanda ake cewa hold on to me dear life ne sorry hold on dear life ne I think na dan manta dear life so akwai irin wa'annan kalmomin da kuka samu kuna ka ce back to the matter when we talk about free market kawai wani guri ne a cikin da take ba da dama ka je kai exchange coin in the cap su je market da what free din ma ita ce ne Allah ta ba da ma'anin abin free market kafin kasuwa kenan maybe kai ne ka zo kana sai da gero so amma ne sai ka to shi kenan kai kana buƙatar kuɗi amma geron ka ba ko kuma kana buƙatar kuɗi ga wanda suke mu muke nan ba oyimbo na cikin gobe na haji bota ba su ba waɗanda misali suke ma misali mu mun gani wasu gurin ana yi mun san ana yi so abin da ake yi shine kawo kana kai shuka ka shuka masara ka masara ka tsini sai ka ce wani yanzu ya baka kuɗin kwano 30 idan masara ka yi za ka kashi to amma ne
ya san cewa masarar zaɓi tunda ya ganta a ahiri, kuma ya san cewa kana mata taki taki kamar haka ne shi ma free market. Coins ɗin da aka tabbatar da yes they are legit, za su yi kuke za su yi waye, sai a tunda su approach ne su ce to suna su tura su a free market saboda waɗanda ba su yi mining ba a je su siya a free market. Ku kuma da kuka yi mining kuka ƙaga kuka san ku samu kuɗi, to sai ku je ku siya wata waɗanda ba su yi mining ɗin ba. To wannan shi ne abin da yake faruwa, wannan shi ne free market. Ina ganin mun yi magana detail kenan bayani akan free market, ina ganin mara tambaya dai mun gari a ƙarshen kai bai tambaya. To kamar yadda kowanne aka yi ake mishi free market ba wai only akwai coins ɗin da ba ba mining ɗin ake ba, amma ana san sa a free market. Wanda abin da yake nuna mun ne cewa da kun yi download din da kuke yi ne link din yana da abin ko karin jiya ne na jin saka sannan kuma a mai bi da zan fara gani na akwai lokacin da zan ba ma ji ba ka. Na'am. Ce mene? Nace ba ma ji yawa. Yanzu ba. Yanzu na fara yawa. Amma wani ya mun confirming bayan shi ba network din sa wani ba ko kwana wani. No, da zan ya dan yi delay yanzu ya dawo. Okay, yanzu ya dawo normal? Yeah, yana normal. Okay, okay. So let me repeat my talk. So su wa'annan free market din mostly amfanin shi shine ku da kuka yi mining za ku je ku siyawa da wa'anda ba su yi mining ko kuma wanda ya mining yana so ya ƙara ya yadda da coins din ya je sai ya ƙara siya daga hannunka kai kuma kila a lokacin kana buƙatar kuɗi. So this is just the idea behind building free market da exchange suke. So sai na ci gaba da cewa ya kamata a ce ruwan shigo wannan class din yana da exchange na Bitget ko dai tun kafin wannan class din ko kuma yanzu in ma bai sani ba ya downloadin Bitget ko kuma yankin da yake cikin gurbe je amfani da shi rinta saboda ba iya wannan abin za mu zo mu ɗau wasu abubuwan kuma muna koya wa mutane kamar P2P yadda za ka je ka siyar da dala ko ka siya ka fara trading yadda ake gane market da yadda ake ganin order book yadda ake ga sun da a lot of abubuwa especially abinda mutane mu sani ba da big game wanda shine abinda kowace exchange a duniya shine copy trade. Shi wannan copy trade din zai baka dama ne ka yi copy and trade da wani professional trader a duniya. Zaka je ka kalli wani wanda san ya iya trading a duniya sai kamar ni ba ina ba ku sani amma ba wai iya trading ne a duniya ba a dai iya abin da na iya. So kamar ni misali da mun zai iya zuwa na bula account na ce okay ina so na ci instead of signal da ake bayarwa in ka fito signal ne ka je ka siya kai sai off. To shi kuma wancan duk yadda suke yi za ka je ne kawai ka saka dalar ka sai ka yi allocating ka ce duk lokacin da wani ya sai coin to kai ma kawai ya sai maka in dai kana da dala. Akwai waɗanda ina jin mun yi da su din su dal ina jin yana ciki irin su ga malam Daurawa na aikan sihin duk suna ciki suna yin irin wannan abubuwan. So instead of ka jira sai an baka signal to su kuma duk suna da professional mutane tunawa da yan Afrika da kowa ma to suna ba su damar ne suna ba su damar su rika putin trade idan sun yi putin trade kuma mutane za su yi copy da abin da suke trading da abin da ya siya. So kai ma zai siya maka amma ne za ka iya ware amma kuɗin da za ka yi riski misali za ka iya cewa dala 100 to kuda kudinka sun kai dala 100 to duk dala 100 na dala 100 dan ka ce wancan ya siya shi za su siya maka a siya ɗaya ke amma in kuma siyan wani zai ƙara siya maka na dala. So ba wannan kuka zo tattauna ba amma dai amfanin ku create an account din kuma ku fara aiki da shi ku sai ra'un saboda duk lokacin da za mu na tattauna waɗannan abubuwan lokaci ba lokaci insha Allah. So abu na gaba kuma shine zan yi na Bitget da za ku ga yadda suke yin market din su da kuma yadda idan za ku yi yadda za ku turo ya ake ce mishi ne coin kai wancan abu wanda suke haɗu ne ne da goma ne a dina man suna abu. So yadda suke yin wannan abu so kai ma yadda za ka yi ka turo na ka sanya da I am very sure muna dabda I am very sure muna dabda ne ana dabda fara wannan free market. So the biggest thing is that coins are coming soon and the futures na already ya fara
su wanda ne kaga nan ba da jimawa ba kenan ina sa ran kila a ƙarshen wata nan ko cikin wata nan ma su da je kanshi abubuwa ba sha Allah so bari ne sharing screen ina so kuma kamfanin din da ni sai su ga dukku yawa kuna ga screen ina yes sir ma'am hello kuna ga screen ina yes sir muna gani muna muna gani so yanzu mu koma mu je mu nemi bidge to ga bidge din mu anan kun ganta kusa da Binance to sai ka taba ta za ta buɗe kamar haka bidge ta fi need to me san wata exchanger da ta kai ta network ba ta fi buy from buɗewa da sauransu do depending on your kuma capacity na waya ka so idan kuka shigo da bidge take to ga yadda take na home page ne so akwai market akwai trade akwai futures da masu future trade din kenan asset dan ne za ka zo ka ga duk coins din da kake da su so amma kuna so ku gani ga coins din da nake holding na akwai not akwai ARB akwai XLM akwai FTM DYDX AP Fixel so ga suna amma wayannan guda shida da cikin su not da sorry only not nima nake nasiye shi personally ni nake holding amma duka wayannan na sauran copy trading ne ya siya mun ne automatically copy trading ne so this is it amma ba abun da muka zo yi kake idan kun kula anan gurin anan home din nan akwai wasu box guda uku ga wani an rubuta pre market hamster bg is trading hot so za ku iya shiga market cap za ku iya shiga su pre market nan gurin muka taba shi haka so za mu jira network din ya bude MTN sun sha baya ne so kun ga gashi ya kawo mu kan kan ya kawo mu kan pre market so in kuka kula ga wasu coins din nan da ake trading akwai Abel akwai L3 kenan akwai Moka Bus kenan ga kuma Hamster BG wannan shine future project future ne shi kamar future trading kenan just like future trading sannan kuma ga ZKL ga engine ne ko menene engine sannan kuma ga shi noma wannan shi hankan da muke da shi kenan so in kuka kula a kusa da shi gashi an sa muke coming soon so wayannan kuma ne wanda aka yi duk sun wuce wayannan an yi su a baya so kun ga su duk sun wuce an yi su a baya so yanzu kuna so ku duba details about wannan hamster din kawai za ka taba shi haka so zai bude so idan bude ga ne nan akan hamster din so ito na very bad wallahi amma ban san ne ko kuna ji amma ga abun ma yana sa da wallahi wannan ne so ga details na akan shi nan news if you wanted to see look akan hamster so duk ina bada labarin so in kana neman quick bayani ma akan hamster combat so zaka iya shigo ga bidget sai ka duba shi ta wajen wannan news din so duk ga sun wannan labarai ne kaga wannan 6 hours da go ma za ka zo ka ga million dollars so sannan dai ga kuma overview din so mun koma za ka karanta about so da na important shine wannan pre market za ka taba gurin pre market so in ka taba gurin pre market ko shi 24 hours total bonus USD so ba a fara trade ba ka ga yasa 0 24 hours bonus 0 estimate delivery time pending delivery deposit pending time delivery time so duka wannan su da ba ba ne ba gaba daya so if you want to see ma kuma ne abu da yake faruwa ongoing dan shi ne zaka taba nan din da taba din nan je in kun kula kuma market dan shi ne wannan icon din sama operation so za ku taba shi so in ka taba shi zai kawo ku nan da history da komai take order da take orders wanda za ku siya a farayin kasuwa da wanda za ku siya na supply ga delivery shi ne amount na wa'anda suka yi deliver nasu a wannan ne delivery bayan an yi so a nan kun ga shi nan kuma kun ga akwai buy akwai sell idan kai siya za ka yi
to buy that membership. To zaka zo ka taba sale. So in ka zo ka taba sale zaka ga farashi a nan gurin idan da an fara, so zaka ga farashi a nan gurin. So farashin ka so ka price din za su zo nan sai ka ga wanda ya maka daidai da farashin da kake so. Sai ka taba mai yanzu dan gama da wannan zan je na future sai na gwada muku a kai sai ku yadda abun yake. So to yi mu wannan amma da ba na future din za mu ga wannan zamu yi. Wannan fara muku bayanin wannan kuma market shi kuma market zai nuna maka price din da yake a lokacin na one day da kuma kwana bakwai kamar history da kuma na one day da ya faru da duka abubuwan da suka faru dai duka a nan gurin za ku gangan su to amma saboda yanzu ba a yi ba shi yasa ba ku gan su ba wanda kuma ya za su to nan za su ga farashi non suke so su siya sai su ta so sai su siya idan ya zai execute automatically za su duba da dani a duk da kinka kana da amount of wannan dalan da kake so ka siya za ka rubuta guda ma kake so ka siya wannan zan nuna mana yadda ake yi so yadda za ka yi shine za ka taba wannan cost order din ga wani dai a rubuta cost order so gashi nan duk ga bayanan nan dai za ku zo ku karanta sai ka ce confirm so idan ka zo confirm din gurin gashi idan siya za ka yi a sai baya za ka sa farashin da kake so ka siya misali za mu ce muna son mu siya duk hamsa guda ɗaya 0.01 misali to sai mu ce maximum so maximum zero saboda babu hamsa guda ɗaya amma misali idan da a ce muna da kuɗi a ciki to za ka ga ya saka mana amount na hamsa ɗin da zan samu tunda siya zan dan sai ka ta confirm order shikenan so idan kuma siya za ka yi sale shi ma decision aka rubuta lowest price da zaka siya misali shi ma aka yi sa 0.1 sai ka ta maximum amount na wannan abu ko akwai deposit da zaka yi akwai deposit da zaka yi na token din ka wanda sai in sun yi bancin sannan zaka zo kai kai wannan da yake da suna in ka taba instead of deposit in ka taba let me go dai wancan ina da zaku fara future din tunda shi is live yawa so kun ga da future yake kun ga kun ga gashi duk wanda zai siya so gashi nan wanda ya ce amount yana son guda 5,850 a dala 1,300 ne ina jin so ga wanda yana son 9,000 a dala 1,700 wani abu dai so wannan shine sannan in muka taba sale kuma za ku da su ma masu siyarwa gashi wani zai siyar da guda 286 a dala 50 wannan kuma yana da guda 300 da wani abu yana so ya siyar da shi a dala wannan su in siyarwa sai kawai za ka taba sale so zai ce ma wannan abun kai kwamfani so irin da ya tazo inda muka shiga sai ka zo sai ka saka amount misali aka iya danna maximum amma saboda ni ba ni da shi so shi ya sa ya samu 0.0 amma idan mun koma kan buy kuma so buy kawai zai duba ina da talaka in kuka taba buy so zai kawo ku nan gun okay this is the price so it's because I don't have account ina ba ni da a dalar da nake da ita akan na su da ga shi na zai bune siya da ko na to amma zai samu 0 zai ne siya so this is it amma ga amount din da zai da wannan gashi nan dai haka so this is how the date exactly so idan da a ce yanzu ina da kuɗin wannan confirm din in na taba shi zai mun yadda ni kan wallet me yake da suna kan hamster ina sai ne confirming amma ban san wani future za su zo da shi ba za su yi irin yadda not suka yi bocha so sai bochan ka ta mulmula ta tafi kan ta taho kan wannan abu ko kuma ba mu san su ya za su zo da su ba but this is actually the big idea of the wannan abu ne kasance a wannan exchange da take so duk wanda shi ma ko yake ganin wannan exchange is perfect for him so he can try it ya je ya gwada ya download din KYC dole sai kai KYC za ka ga pre market so make sure you do KYC and then you go around it so if you go around it then sai ka samu ka an fara sai ka zo kai so this is how it works actually
So I don't know if there is any question. Magari po na ang gama one in class then, and this is the copy trading that you guys can get. I'm going to deliver. She's going to turn over. So got a lot of traders done. The lack of work can junior and chain in India over in any. The lack of work can in. How long are you in future trade? So lack of work at the future trade and catch you okay. Kuma a spot trading kake so kai kuma a bot trading kake so kai so duk da sanan zaka zo ka zazzaba kai so we are going to do a complete class akan shi ma copy trading but one na so mutane zaman sun fara da position sun fara yadda ake da position yadda ake tura coins daga wani guri yadda duk masu neman gas fee din nan sai ka je kana tunjin wanda aka tura mishi naira wai ka ce siyan maka da gas fee kai a karan kanka zo ka siya gas fee ɗinka kawai ka tura abinka ba tare da kowa ya sani ba so wannan shine abin da zamu tattauna amma zan bai canja ta abude saboda ko akwai masu tambaya da sasu yi tambaya akai so ina ga zamu tsaya a nan gurin abin da zan kara da shi kafin mu gama shine dan Allah da annabi mutane ku yi hakuri ba kowa ne zai rika samun wani abin da za a yi shi ba especially in mun da gas fee akwai waɗanda suke mana kokari ta wajen single channel din na ya ci gaba ya kai wani mataki mu ma dole za mu yi musu wani incentives duk da mu ma ba albashi ake biyan mu ba amma ne kyautatawa tana daɗi ko yaya take I'm very sure gutsun da suke irin abin da muke yi na raba gas fee ba su da yawa to amma dai duk yana part of the community we give back to the community so amma dai muna ya kokarin mu ga abin da za mu iya kuma muna du'a Allah ba mu nasara gaba daya sannan kuma na manta na fada akwai class da zamu yi wanda shi biya zai za ku biya amma actually za ku biya dan wai a because duk lokacin da zan ce zamu yi class is going to be gaskiya something yana coming up but idan kudin ku kuka sa kuka biya zan ji cewa ba ai ba yake muku ba abin da ya zama dole ne zan yi muku to shi yasa nace sai an biya to idan biya kuka yi duk abin da zan yi kudin ku kuka bada kamar kun siyi lokaci na ne so dole ni ma kuma zan dawo in ba ku muhimmanci in yi muku abin da ya kamata a ce na muku duk da yanzu ma inda zamu yi muna yi amma still akwai futures da a want tambar nuna muku ba misali kamar red flags da ake gani akan coins a gane shi yadda coins din da ya kamata ka shiga da sauransu yadda kai a karan kankan ma za ka da meme coin naka da abinda za ka kashe mishi gaba ɗaya goma ba kuma ka je kai deploy din shi a kasuwa wasu su siya amma for the purpose of knowledge like ba for the purpose of wai ka je ka cuci mutane ba ko su sa kuɗin su ka gudu so za mu yi ne for the purpose of knowledge za mu ba da wasu bots da su rika gaya maka coins din da aka yi launching yanzu nan sakan ɗaya da ya wuce kuma zamu nuna muku yadda za ku support sababbin coins wanda suke ma akan dust din so zasu zama me zasu zama new ne very very new wanda ne kuma ana sa ran zasu iya yin wani abu ko 2x ko 3x akwai waɗanda anan coins din da na bada su musu 2x ko 3x so ban ma sani ba sai da kwanaki muna waya da wani yake gaya har wanda ya kira shi kaza kaza wanda ma ya kira shi kaza an ce ba ni ma so gaya mun ba so but I didn't blame them maybe because they don't have my contact so shi yasa so wannan shine abin da zamu tattauna a yau idan akwai mai tambaya kuma yayi tambaya class din mu kuma mun yi postponing din shi koma ranar Saturday Sunday zamu yi ranar Asabar ne da Alhamis saboda wasu sun mu magana cewa lokacin da aka sa na payment din yayi kadan suna so su yi amma kuma saboda yanzu ba sa da kuɗi suna kokarin su nema so shi yasa suka ce a dan ba su lokaci su dan to da su yi muka daga shi daga gobe kenan a kaida Alhamis da zamu yi da Juma'a to yanzu mun mai da shi Asabar da Lahadi Asabar kana da karfe 9 na dare kafin mu yi Kristin to kana da har karfe 9 na dare wani yana cewa ba sa ji true ba a ji ko so kuna da karfe 9 na dare okay to kuna da har karfe 9 na dare ga waɗanda suke so su yi participate za ka iya biya before 9 na dare na ranar Asabar da zan fara saboda zamu buɗe group ne personal private
na wa'anda kai su ne a cikin wannan class din kuma content din da zamu saka a ciki zaman ba wanda yake copy din shi ya fitar da shi daga bidiyon da mun yi class zamu recording video kuma zamu saka shi a iya Telegram din amma zamu bar shi kuma a ne a private zai zaman ba ka iya copying wannan content din ka fitar da shi ba. So did there is restriction that I'm so by those last DC biya kudi sai ya abokai kuma baka biya ba kai tunanin za a zo a maka tare da shi ba zai ba gaskiya. So this is it. So ga wa'anda suke da interest suna ganin lokaci ya musu kadan so za su iya ma daga nan har zuwa ranar Juma'a to Asabar din dai sai su biya kuma na duk wanda yake so email zai wa DM. So already flyers da komai suna nan a group sannan wanda ma ya gayyato wasu suka zo suka yi shi ma yana da commission nashi daban idan kai kana ciki misali ka biya na kuma ka kawo mutum daya ko biyu to za mu maka discount mu ƙara maka sorry mu dawo ka da in maka biya za mu iya cike to ka kawo mutum daya bari za mu cire maka 15 za mu dawo maka da 15 saboda kai me kai recommend wani in mutum uku ne za mu ga abin na fahimma ƙarin ƙari na cewar ku gane ba kuɗin kawai muke so ba shine idan ka biya wannan kuɗin lokacin da zamu zo mu physical class mana classes din zamu yi so zamu maka discount koda bai kai na amount of wannan kuɗin naka ba misali yanzu mu zo mu ce physical class din mu 100 so zamu iya cewa 5% discount na 100 kaga 2000 to yanzu ka biya 2000 kaga a san an cire ma amma only wanda suka yi wannan class so sune suka da wannan discount din amma in baka yi wannan class din so baka da discount you have to pay in full so this is just the idea behind the class so still zan sake kuma ci gaba da tura flyers har ranar da zamu yi classes din insha Allah. So idan akwai mai tambaya ina ga ku rika ajiye tambaya a group so da sai na samu da amsa insha Allah. Bari na tsayar da I think zan iya tsayar da recording dina ko kuma bari na bar shi ne haka. To wannan Amina shi ta fara tambaya ba I don't want people to be seen contact people's contact I think bari na tsayar da screen recording ko so ko kuma ku rika yin tambayan kawai a tanan if possible ku rika yin tambayan tanan kawai ko kuma bari na ga wa zan iya ba mic da zai rika karanto min tambaya ina kale yake saboda wani tambaya kila in muka yi recording din muka sa waye kuna mic din shi Austin kai ne kuna mic ɗinka. Okay ga Ismail bari na ba Ismail. Ismail kamar na baka mic ko Ismail na baka mai zaka yi shi group ka karanto min tambayoyin saboda tambayoyin suna da muhimmanci wani lokacin recording din da aka yi tunda YouTube muke saka shi so kaga in yaje ya kalla still wata tambaya kila ita tana ita kuma an gamsa a nan gurin. So Ismail hello Ismail Ahmad kana nan kana sa to kore ba ji na Austin na ni na ji sa. Okay to Allah ne je rana kun dan ba ko Ahmad ne gida yawa Austin akan wannan bidiyon na Nomis wanda kace dan ne za ka yi na akwa kutukwa na yi bidiyon a yi na masa shagi. Okay oh so to wallahi na yi bidiyon nan ka san ban dora shi ba ina gama bidiyon da azu na fita ban sa shi a YouTube ba ban sa shi a TikTok ba amma kafin ne bacci zan sa shi. Okay thank you sir insha Allah insha Allah. Akwai wani mai tambaya amma wa alaikum sir yau gaga wani ya yi tambaya. Okay yace sa tambaya na a game da signal da dazun na Lumi coin ya ake sa kuɗi a Solana din naga kamar a Phantom din ba P2P sai dai transfer yawa to shi kuma abin da ake yi sai dai
mutum ya ji decentralized exchange kamar Bitget din nan, idan kana da ita sai ka kai P2P a can ka sai dala ka sai Solana, idan ka sai Solana din sai ka je sai ka tura shi kan Phantom din nan. So haka ake yi, shine best way. So akwai wani ya tambaye? Eh, ban da ga wani ya turo ba, amma kaman ga akwai masu tafi. Okay, to sai su yi typing din nan. Yawa ya ce okay, ya gode sosai. Yawa ga wani ya yi tambaya. Assalamu alaikum. Ogani tambaya na shine, za a fara VIP class Saturday zuwa yaushe za a gama class din Oga? Saturday Sunday ne. Ai abu wannan ne Saturday so bana biyu mun gama class din, ba class bane wanda zai yi wani dogon abu, kawai class ne zamu koyar da wayannan abubuwan da fada. Trading meme coins. So trading meme coins kuma ba wani abu bane ba wai da za a ce za a kade nai. Akwai physical class da zamu zo mu yi for those who are in Kano, not necessarily in Kano. Akwai wanda daga Kaduna yake, not mention them, amma daga Kaduna yake, da na je Kaduna mun haɗu da shi, kuma he was eager a fara, ya ce zai zo Kano because he wanted to learn that, and nima kuma in ya zo Kano I wanted to surprise him insha Allah. So but I'll not tell him. Sai ya sadda ya zo Kano saboda he is eager ya zo ya koya, because he trusts in what we do. Na ma so na turo cikinmu da shi da ya faɗa how well we explain abubuwa da sauransu da sauransu, in ce na fahimta abubuwa yake da sauransu. So wannan ba irin wancan ba ne da za a yi wata ɗaya ana class, wannan kwana biyu ne. So abin da kuma za a koya shi ne advanced trading ne na meme coin, yadda ake trading meme coin ka samu 100x ko more than that. So shi ne abin da za mu koya. Asabar Lahadi ne za mu yi class ɗin ƙarfe 10:00. Ga wanda ban san ya yi tambaya ce, dan Allah ya ake technical analysis? Technical analysis ba abinda a wannan meeting din ne za mu iya yi ba, amma zan iya gaya masa abinda ake nufi. Shi technical analysis so ake ka koyi yadda kan suke, me zai faru da kasuwa, ƙasa za ta yi ko sama za ta yi, kowane candlestick akwai dalilin da ya sa yake fitowa a kasuwa, ina ya bude, ina ya rufe. Sannan kuma kwa uba, psychology da emotion su ne trade. Psychology and emotion su ne technical analysis na ƙarshe kenan. So if you don't have a trading psychology da kuma money emotion, so definitely za ka yi ta asara ne, ko ka iya technical analysis. Technical analysis duk ba shi yake sa ma ake samun kuɗi a crypto ba. Wannan emotion ɗin wasu ba sa iya ganin ana asara su haƙura, wannan rashin haƙuri shi zai sa ka kai ta yi. Wasu kuma psychology din su ne training musu ba shi da kyau. So duka wannan conditions sai abin da zan iya faɗa akai akan wannan, amma za mu zo shi ma technical analysis, za mu yi physical class a kai shi insha Allah. For those who wanted to learn, office din yana nan cikin makarantar da bare. Yau ga wani ya yi tambaye, ya ce Oga a wace unguwa physical class din ku yake? Insha Allah zai zama a rauni a tarihi. Insha Allah a rauni tarihi. Amma ya zuwa suke yanka suna ma za mu ji mu buɗe da ta no show. Kuna akwai injasto a nan ya kawo gudu. Wai wannan yake so ya magana Muhammad Adamu wani zai nuna. Ba wani mai tambaya kuma? Yanzu da ya ba ba wani tambaya. Ok, ga wasu nan suna ta ƙada hannu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sa tambaya na shi ne, yanzu ni ina nan daga Adamawa State ne. Zan iya samun accommodation in zan zo Kano kenan? Hotel kenan ko? Babu accommodation da bangaren abin nan. Ko ɗaki na zan ba. A'a, ba wai haka nake nufi ba. Ka san kamar akwai abin nan
bash trading hub naji kamar su suna cewa suna da accommodation ne kaza kaza in da ka zo daga nesa. Okay, gaskiya dai for us yanzu ba mu da wannan plan din, saboda kaga this is the first time za mu fara, amma dai this is a good abu, so definitely maybe we are going to see yadda za mu yi. Idan za mu iya samun wani guri mai sauki da mutum in zai zo ya wata ɗaya alayin ku wata biyu zai zamana da sauki, to maybe we are going to do that but in our next class. So dama duk wanda zai zo dai abin da nake ce mishi yana ɗan uwa a kan wanda in zai zauna a wurinsu ba zai takura musu ba ko aboki da zai zauna su da gaskiya. Hotel is not good advisable, indai mutum ba kuɗi ne ba shi zo da Kano muna da tsadar hotel sosai sosai. So indai mutum ba kuɗi ne da shi sosai ba ce zai zo ya kama hotel, sai ka ga kuɗin da yake kashewa a hotel da abinci kawai is higher than kuɗin da zai biya na makarantar ma. So kuma gaskiya ni I don't want class wanda za a yi dare ana yi ya zamana a ce online, so da ni na fi son ɗalibi ya zo gare gashi na ga yayi mistake da wuri kaza in ce kaza zai yawa I want that. Amma za mu iya zuwa a yi online, kana online ina online shi da wani abu ya zo ya distract ɗin ɗin shi ba mai magana na online only wannan na tun kwana biyu shi yi tsara mai, amma if there is providing means of being not online shi ne za mu zo. So in kuma za mu ma iya neman gurin da za mu samu ɗin ko waɗanda suke nisan su zo, so shi ma za mu insha Allah. Okay, sa na gode, Allah ya sa ka da kaira. Thank you. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Sa ina ne? Lafiya Robi yanke ya gari. Allah gari alhamdulillah. Sa number wai ka zaka ba ina saving a waya ta shine zan iya magana ta cikin group din nan. Okay, to kamun DM. Ai na DM din ba zai yi bane kwata kwata. To ai ni ma ba na iya rubuta DM ya zani kenan. Number waya ka zaka ba. Okay, in karanta ma yanzu ka dauka. Eh. Karanto mu number kan kira ka. 070. Ina zuwa. 070 2 2 2300 again. 23 No, 2000. Okay, 2000. 0 also. 500 uko haka. 2555 2000. Yawa, gana gode. Gashi nan ina kiran. Na kira aka ga number na. Akwai wani mai tambaya? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Da Allah ina so ne a mana bayani akan future trading da spot trading. So future trading you are just trading at just future. Spot trading kuma shine kamar da ake sai tattasai da taro a kasuwa, ka je kasuwa ka siya. Ko kuma ce ma shi spot trading kamar normal kaka ta yi, da ka je kasuwa ka siyo kayan amfanin gona da araha. Idan da wani ta dan fara ku ka dan fara baya za ka je ka sayar da tsada ai ko eh ne future ne shi ne spot trading in the nutshell kenan. Shi kuma future trading you are trading against the future using borrowing assets. Misali yanzu kana da dala 100 ka gane eh, to za ka je kana da dala 100 za ka je suka kai wa kamfanin da suke buga waya, sai ka ce musu ga wannan dalarin ta ka kana so su baka kaya na dala 100 kaga sun baka kaga sun za ka so kayan dala 100 kenan instead of dala 100. Kana ji na? Eh, ina ji.
kaga za su baka kayan dala dubu instead of kala dala 100 tunda shine initial kudinka dala 100 so sannan zaka ce mai biya ka kafa su 100% na abin da suka kara maka ko ka ce 10% ko ka ce 20 wanda shine margin da leverage da suke sakawa kenan. Okay. So su idan suka baka wannan ba wansu da kaya azara ko ka fadi duk abin da aka samu za su cire kudin su. Okay. To su exchanges mostly su ne suke bada wannan kudin. To shi za ka ji mutum da dala 100 ya ce ya samu dala 1000 nawa. Amma ne idan spot trading yake sai ka ganshi da dala 100 ya daɗe ne mai da ita dala 200 ba. Ka gani? Eh, na gani. Saboda su waɗancan suna borrowing abin da ake so borrowing asset ne. Su kuma waɗannan suna trading da actual abin da suke da shi. Sannan waɗancan da are trading price against future ne. Not price against current da kuma within range. Okay. Eh, to shi ne kawai abin da yake ba. Kuma sannan su yan futures, ko na ce future ana shooting ne da range. Ko kasa yayi in kasan kasiya zai ci gaba da kasa. In sama yayi kasiya kai range kasiya sama zai ci gaba da yin sama. Shi kuma as for trading always you have to buy kawai dan ya tashi. Only sai ya tashi ne za ka samu kuɗi. Na gani. Kuma idan Allah lastly ina da problem shige na guy nan da ya gama complain. Saboda ina da questions da yawa amma ni ma ban iya chatin mutum ba san me yasa Telegram suka hana ni chatin ba kawai ko a group haka ban iya tambayoyi da sauran karanto mun nan ba ka kai ma okay 070 42 34 37 So azua 070 4234 37 37 say 29 29 chicken ko gashi nan ina kira gashi nan okay to shine number nam assalamu alaikum wa rahmatullah namu alaikum salam gida barka da yi barka da ni suna na Suleiman sannan kuma na kasance ina bibiyan wannan channel din da tunda juma'a to da farko dai ina da problem da wanda suka yi magana na cewa baran contactin mutum a Telegram ba sai in ya zama mutual misali ina da number sa kenan ni ma dai ina da the same issue da su sannan kuma ina da hope ko kuma in sai na so a ce zan iya joining fiscal class dinku problem shi kuma kana ina ne ni ba dan Kano bane gaskiya ni dan Gombe ne. Amma I was even thinking of making the payment tun dazuma kenan saboda nayi tunani za a yi class ne through Telegram another online ko kuma Google Meet ko kuma wani abu makamancin haka wannan fada zamu kwa online ne shine physical class din I is going to be long ai shine physical class zamu magana ne tun daga kan me basics na crypto kaga okay. Ni ka analysis mu ko fundamental analysis wannan sun physical wannan za a dade ana yi amma nan na kwana biyu na wannan ka sa dubu goma shi online ne wannan ai ba shine na physical ba gaskiya oke na fahimta to gaskiya ni ma I would like to join the class gaskiya sannan kuma issue ni ma ba dan eh to matsalan yanzu baran iya contacting dinka bane misali card roofing misali wurin da zan iya tura ma direct message amma sai su ce min
bare yunaye haka ba sun restricting sai iya wannan nake da mutual contact da su ne zan iya contacting din su wani lokacin ma ina son yin comment amma ko na rubuta comment din ma bare ta ba za su ce assalamu alaikum ba ita ce 090 ba sun ta number ta eh yau ita ce bare ta shi yarin contact din da a assalamu alaikum duba profile ina zaka ga ka ga mun ba ta yanzu time na jike over Suleiman duba profile ina ka ga number na maka share ba a message ba to kai kan profile ina ka bude zaka ga number ta aure profile na future web din kenan ko yana a profile ina ni as smart bar nai tagin user in dai nai save number mutum zai ga number na bar nai tagin Sorry, where's the groups? Yeah, I should not laugh again. Kagan shi? Nitro fi yuza nandang a group. Okay, to yawa. Bana cikin wancan group din ma. Ni a iya channel din nake gaskiya. Okay, to bana saka a channel din. Kuma ka join wancan group din. Kawai ka taba comment na wani group din. Join. To Allah drop me. Let me drop our channel group. Sorry, a channel. Where is the channel name? Yeah, it's yarn. Say that like button. What channel no group do my link no group do my Allah drop him in share. Okay, then you drop in Mungama. Lafiya lo. Ya hakuri da mu. Aha ba wai kuke hakuri da mu dai uba. To ka ai. Ko ga. Hope nazo na 99. An gama class ai uba. Kawai tambayoyi ake amsawa. Wallahi ko ganace dama eh to ni amma an class with batch 2. Sai na koma ina exploring a WhatsApp then I saw your status. Na ma manta totally wallahi. Okay, wai kuna da class yau ko da wannan? Wallahi Allah. Ai uga da kaga na sa sai ka kira ni ka ce muna da class. Uga about premium class din chan. Eh? About premium class din chan. Eh. Allah ya sadi ba za ka yi limited din student ba. Eh, to gaskiya da dai ba na san su wuce 20. Gaskiya za a ije mun slot. Akwai student ina da yawa. Mun fara tattaunawa akai wanda aka yaye in ba tuwa din nan eh so da Allah sha we make the payment in time saboda kada zo a cike wannan din ko za ka di slot koga ai ko an cike koga ko an cike dole ne maka yadda kake so ha ba Allah wai koga ai ko an cike sai an maka slot ba da ma to na bar blast ya thank you very much sir insha Allah thank you sir nagode All right, yeah. Mm-hmm. Sorry, Usama, my boss just interrupted you, so check it out. Bada moto uga. Naga ugara uga sana uga. Shika ni manu kuma namata gipi. Naji. Ya uga. Ya uga. Magana klat nne da kei. Sorry, deki na shugo litu alai. Kache mene? Ya uga nache kama. Kache yu shala apara. Magana klat nne. Kache yu shala apara. Online klat nne. Ana asibu. Okay, to bada. Masha aga. Kula payment. No ne kace payment ne. Payment din za a rufe ranar Asabar din kai tara saboda zan fara class karfe 10. Okay to bada mu Allah kan. Amin summa amin amin summa. Eh wani ce nace a gaina wannan solution din wannan abin da mutane suke cewa ba sa ganin wannan. A gaina kai a musu drop it din link din WhatsApp din. Kaga na sana link din na WhatsApp group din. Kaga a can wani sai ID din. Creating group din kuma group a Telegram zai zama bana san na fi san kawai only wayanda suka biya ni manually zan rada admin din su kaga ne kuma telegram group zan create ma ba whatsapp bane ba
Okay, so da ni ka san atin na an na so in the future za mu rika tura mu signals na su main course din wannan lokacin time to time haka duk za mu tura musu goyen da kansa za ya mu lokacin ba za mu tura musu. Okay, so na ga na san ka so daga da I thought da ai amfani da wannan Twitter permit din nan haka. In kuka biro ina da kayan magani da yake kamar da inda gyara da yake tunta ban ne da ni da kuma wannan abu ne ya analysis kai ta cikin wannan da ya kamata to a wani kuma gaskiya insha Allah eh gaskiya kuma kan yayi uga saboda kaga in matsala sai da gyara wa mutum sai the next time in kaga ko in kaza to baya nufin zai yi kaza ko zai yi kaza so I just want to be very important. Okay, to ba rama uwa sa Allah kyam. So is there anyone with a question? Bawo san baya. Assalamu alaikum. Amu wa ko san guys my. Oga go si agodiya muke sosai. To mun da godiya na gode fa. Yawa, nace tambaya na shine oga. Like Mimi coins din nan da ake wa da signal. Idan muka sai sa ana rike su for long time ne ko kuwa whatever an aka ga sun dan ba da profit ko za a sake su. Ai in dai sun baka profit. One genius psychology din ka kuma kakka gari gidi. In ka ga sun baka profit. In the profit is okay for you. Ko ya ka cire kudin ka. In akwai ta dabara din da take yi sai da ina farko kanko ya crypto. Duk da wanda ya mata sai mun shiga premium class da fara amma dai ko wanda suka na au bi bonus dabarar da ake yi a crypto especially for meme coins idan ka kada dala 100 eh a gani su kun ka ga dala 100 to sai ka tare dala 100 ka ta initial investment okay ba sauran a cikin ka gani eh like ko da dala ce wasu ka fara asara. Mm. Ko dawo waye dala 20 ko 10 ko 50 ka san baka san. To sai na gane. Abin da ake yi. So the only way to remove your initial investment is to go with some amount a ciki. Mm. Na gode sosai uga. Na gode da haka. Eh. Sai da sabon mu jama'a. Sai da sabon uga. Mm.